tun ƙarshe. A lokacin da fim ɗin Gidan Sarauta aka dawo hutu, to a yayin ne fa fim ɗin ya fara kai kawo inda ya fara daɗi. Idan za ku iya gani za mu tabbatar muku da cewa Yarima Sultan ya ɗauko ƙafarsa ya dawo masarautar Yamama a inda ya dawo gidan su Prince Bello da Fa'iza. Har yake cacar baki da shi da Prince Bello. Ake tambayarsa menene dalilinsa na dawowa gidan bayan ya tabbatar da cewa ya sake ta kuma ta dawo gidan iyayenta tana zama. Sai dai buɗar bakin Yarima Sultan ya bayyanar da cewa ai dawowa gidan ya zama masa dole, domin kuwa ya ba wa ƙanwarsa ajiya, wato yana nufin ya yi wa ƙanwarsa ciki a faɗar tasa ta bakinsa, inda kuma a wata majiyar an tabbatar da cewa Fa'iza fa tana ɗauke da juna biyu na Sultan. To wannan shi ne ake cewa tsautsayi ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Duk da ganin cewa an raba auren nasu, amma hakan bai sa tarayyar ta wargatse ba, tunda dole an samu ɗa tsakaninsu ko ɗaya idan har Allah ya taimaka an haifa. To mu koma ta can gefen na tsakanin Sarki Abdulaziz da Sarki Suleiman mu ga me ake tattaunawa. A wannan lokaci an tabbatar da cewa wai wani sarki yana gadon asibiti a inda ake ganin cewa ya mutu. To shin a naku tunanin wani sarki ne? Kai kafin ma dai mu je ga iya zuwa wannan labarai da suke da ɗaukan hankali, masu sauraro idan wannan shine ziyartar ku ta farko cikin wannan gida namu mai ɗimbin albarka wanda muke wa lakabi da Hausa Top 1. Muna roƙonku da idan wannan ita ce ziyartar taku ta farko ku ɗaure ku ɗauki hannayenku masu ɗimbin albarka, ku dangwala mana subscribing, sa'annan ku yi mana liking kuma ku furta ra'ayoyinku a ta fannin comment section. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa wadda a ita ne za ku dinga sanin a dukkanin lokutan da muka ɗora shirye-shiryenmu na fina-finai da dama wanda muka saba kawowa, kama daga shirin fim ɗin na labari na da wannan Gidan Sarauta da aka dawo da fim ɗin wata 6 da so ne da fina-finai da za a yi ta dawowa bi iznillah za mu dinga zuwa da su, domin kallon da kuke yi mu shine ci gabanmu a gunmu. Daga ƙarshe dai rigima ta ɓarke tsakanin Prince Bello da shi da Yarima Sultan, inda ake ganin cewa babu yadda za a yi fa Yarima Sultan ya ɗauko ƙafarsa tun daga masarautarsu kuma ya dawo wannan masarautar ya nuna izzarsa ta cewa zai iya shiga ko'ina, wanda hakan yasa yake faɗan maganganu kala-kala game da masarautar da kuma Prince Bello, har yake kiran Prince Bello da sha-sha-sha. To wannan magana fa ta yi wa fadawan Prince Bello ɗaci, ta musu ciwo kala-kala. Sai dai don babu yadda za su yi da shi Yarima Sultan ɗin ne, hakan yasa suka haƙura. A can gefe kuwa Fa'iza tana can tana fama da juna biyunta wanda ta ɗauko tsakaninta da ita da mijin nata, tsohon mijinta wato kenan Yarima Sultan. A daidai wannan lokaci za mu iya cewa shi fa wannan shirin fim mai suna Gidan Sarauta shiri ne wanda ya kamata masu kallo su dawo su ci gaba da kallonsa, kar su haƙura.